Salamu alaikum jama'a, barka da haka. Ga wani ƙarin bayani game da gasar da Dauda Kahutu Rarara ya saka akan waka zaman lafiya da kuma comedy na zaman lafiya da za a yi a ƙasa. Abin da ake buƙatar mutum ya yi shi ne idan mutum ya yi comedy ko waka gargajiya ko kuma ta hip hop, ana so ya tura ɗaya daga cikin waɗannan lambobin guda biyu. Su ne 07067090960 07067090960 da kuma 08121001580 08121001580. Idan ka tura za a saka waɗannan waƙoƙi ko kuma comedy a pejin Dauda Kahutu Rarara na Facebook mai suna Dauda Adamu Abdullahi. Dauda Adamu Abdullahi shine sahihin pejin Dauda Kahutu Rarara wanda za a saka comedies din nan akai. Sannan kuma mutum zai iya tagging din account ɗinsa mai suna Real Dauda Kahutu Rarara a Instagram saboda shi ma saƙonsa zai isa idan ya haka. Ta wannan hanya ne alƙalai za su tsaya su tantance su duba wacce ce tafi a cikin waƙoƙi ko kuma wanne ne yafi a cikin irin comedy da aka yi. Allah ya bawa mai rabu sa'a. Na gode.